shi aure yana da amfani ta fuskar lafiyar ɗan adam, da wanda ya aure da wanda bai aure ba lafiyar su ba ɗaya take ba. Kai ɗin gushe daɗin gudu banda wannan, bincike na likitocin yau da gobe ya tabbatar da cewa tsawon rai ma masu aure sun fi gwagware tsawon rai. Saboda me? Saboda shi mutumin da bai da aure akwai abubuwan da jikinsa yake bukata wanda wasu sinadarai ne a jikin mace zai same su. Ita ma matar akwai wasu sinadarai da Allah subhanahu wata'ala yayi a jikinta tana bukatar su kuma daga jikin namiji za ta same su. Za ku yadda da ni cewa akwai cututtukan da yawa da in suka kama namiji ko mace ba sa warkewa sai ta hanyar aure. Yanzu wannan ciwon maran, duk macen da take shan wahalar ciwon mara wajen al'ada ba ta da aure, ta yi aure ku gani. In bai tafi duka ba sai ya ragu sosai. To ga abin da kowa ya san shi a fili, kurajen balaga, pimples, duk wahalar da za ka yi ta musu aikin banza ne, da an yi aure kwana biyu sai ka neme su ka rasa. Duk kowa ya san irin wannan. Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin Ibn Nabawi da ya zo magana akan masalih na aure ya yi ta ambaton irin waɗannan abubuwa. Yace na daga cikin abin da ke kashe jikin ɗan adam rugurugu ya lalata shi shine mani ya taru a jikinka kuma babu yadda za ka yi ka fitar da shi ta hanyar auratayya. To wannan yana kashe jikin ɗan adam ƙwarai da gaske. Kamar ba haya ne ka ke riƙe shi, shi ma zai lalata jikinka. Kamar fitsari ne ka ji ka ƙi, wanda kowa yana jin yadda likitoci suke faɗa, yawancin cutar ƙoda da take addaban mutane yanzu da ciwon hanta da kaza riƙe waɗannan fadalat ɗin ne. Ka ji fitsari ka kika tashi ka je ka yi, to ƙodar ka za ka yi affecting ƙodarka, za ka yi affecting ɗin abin nan hantarka. To da haka shi kansa mani shi ma yana da illoli da cututtuka da yake haifarwa a jikin ɗan adam matuƙar baya samun mafita irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa. Yana daga cikin amfanin aure, mai aure namiji ko mace, ayyukan alheri da hanyoyin samun lada kusa suke gare shi, amma da sharaɗin shi ma in yayi me, in ya ɗauki auren a matsayin ibada, sannan kuma ya ɗora shi a sikeli irin na yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, yana gaya wa Sa'ad dan Abi Waqqas, fa innaka lan tunfiq nafaqa tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'aluhu fi imra'atika. Manzo Allah ya ce da Sa'ad dan Abi Waqqas, ka sani duk silai biyar ko taro ko kwabo ko sisi da zaka kashe daga dukiyar da Allah ya baka, Allah zai baka lada, amma in kai dan Allah, tabtaghi biha wajha Allah. Sai manzo Allah ya kawo masa misali na kusa kusa, sai ya ce hatta ma taj'aluhu fi imra'atika, kai har lomar da kake sa a bakin matarka lada ce. Matarka ta ci ma tuwo lada ne, ta sha ma kunu lada ne, ta sha ma shayi lada ne. Ka sani ko baka sani ba, kai dai kawai kudirce sadaka, shikenan kana nan ko baka nan, duk abin da ta yi a gidan sadaka ce. Ta ɗebi ruwa ta yi wanka, ladan sadaka, ta sha ladan sadaka. An gane ko? Ta yi ɗan malela ta cinye ma yaji da manja sadaka, ba kai asara ba. Kaga wannan da ire-iren su hanya ce wacce mutum zai tara lada mai yawa ba tare da ya sani ba. Ga wata garaɓasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba wani mai gida da zai tashi da daddare dan ya sallah raka'a biyu, ya tashi matarsa, in bata tashi ba ya dan tabo ruwa mai sanyi ya shafa mata ido shafawa irin ta soyayya. Haka ba wata mata da za ta tashi da daddare da nufin ta yi sallah raka'a biyu, ta tashi mai gidanta, in bai tashi ba ta dan tabo ruwa mai sanyi ta shafa masa ido irin shafawar soyayya. Matukar suka yi wa junansu haka, suka tashi suka yi sallah raka'a biyu rakkin rak, manzo Allah yace sai an rubuta su minaz zakirina Allah kathiran waz zakirat. Take Allah zai ce ku rubuta su cikin masu ambatan Allah da yawa maza shi namijin, ita kuma cikin masu ambatan Allah da yawa mata ita matar. Gwauro ina ga wannan, wata miyar sai a makota. To da ka shi aure akwai ladaddaki, akwai garaɓasa ta duniya, garaɓasa ta lahira, garaɓasa ta lafiya, garaɓasa ta addini da sauransu.